Alƙur'ani mai girma in ka bibiye shi tun daga farkon Fatiha har zuwa suratul Nas yana umarni ne da dukkan wani alkhairi da dukkan wani gyara, kuma ya hana dukkan wani sharri da barna a ban ƙasa. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce kada ku barnatar da ƙasa bayan an gyara ta, kada ku lalata ta da ayyukan sa'o ko da ta'addanci ko da zalunci. Ubangiji madaukakin sarki ya ba mu labari siffofin waɗanda suke maɓarnata da azzalumai. Yana daga cikin siffofinsu shine ƙarya da ɓoye gaskiya da ha'intar al'umma, kuma da da'awar su na ƙwarai ne ko kuma masu gyara ne. Allah madaukakin sarki ya ce daga cikin mutane akwai wanda in suka yi magana za ta burge ka, za ta baka ƙawa da jin daɗi saboda zaƙin bakinsu, kuma za su rantse da Allah cewa abin da yake cikin zuciyarsu suka faɗa har ga Allah, alhali ƙarya suke. Mutane ne masu yawan fitina, masu wuce gona da iri wajen ɓarna da lalata al'amura. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce idan ka ce musu ku daina ɓarna a ban ƙasa, sai ci ce ai mu ba ɓarna muke ba, gyara muke yi. Allah ya ce ku saurara, su ne maɓarnata amma ba su sani ba. Duk lokacin da wani mai aikata wani ta'asa yana aikata ta'asa ka ne muka hana shi, abinda zai kawo ma hujjoji cewa ko dai ya ce ba shi kaɗai yake aikatawa ba, ai duk ƙasar haka take, don haka in na zauna ma mi zan ci. Dole sai ya kawo ma wasu dalilai waɗanda dukkansu ba za su kubutar da shi ba a wajen Ubangiji maɗaukakin sarki. Yana daga cikin siffofinsu shine yaɗa ɓarna a ban ƙasa, da yaɗa jita-jita, da tsoratar da al'umma, da yaɗa fitina, da sanya al'umma rauni ta hanyar kafofin watsa labarai ko ta hanyar kafofin sadarwa na zamani. Allah madaukakin sarki ya ce la in lam yantahil munafiquna, in har munafikai ba za su bari ba, wallazina fi qulubihim maradun, da waɗanda a cikin zukatansu dama akwai cuta, wal murjifuna fil madinati, da waɗanda suke bi suna tsoratar da mutane, suna yaɗa labarin ƙarya a cikin garin Madina, da nughriyannaka bihim, Allah ya ce wallahi sai mun ɗora ka a kansu ta yadda ka kashe su, thumma la yujawirunaka fiha illa qalila, sannan ba za su taɓa makwantaka ka ba a cikin Madina sai kaɗan daga cikinsu.